Aba Zubairu. Ni na Aba tuncan Zubairu. saboda Yaya in waka abu ni da kaina in waka in ce maka gashi. Kuma in koma in ce a'a ka Allah ka wannan lokacin. Wannan duka magana da na ji ta zama ta banza ce. Ta banza ce. Kuma duk abin da yake ya kama in Allah ya hukunta ni na iya shi. To. Wallahi Allah. Ai ni tun zancen nan da kamun wallahi tun daga wannan ni dai hankali na da bisa kanka ya koma. Bisa kanka ya koma. Sai kiniya ma na ji. Sai da ita za mu tafi in Allah ya za mu tafi maka. Ina? Ina? A shi yanzu bari tuwon ga miki. Na biya. Alka biya mu. Na biya. Wallahi na biya. In je Makka. Za ki tafi maka yi. Wayyani kara da kiyashi radda na tafi Makka ran nan makiya duk sai sun mutu. Gashi wannan. Kai ba a dai gajiya. Da ka ɗari da hamsin ne. To. Saboda ko su abubuwa da ba a dai gajiya kullum. Ba wani abu ne wanda yake da ki ne? A'a. Ban da wannan? Wannan ɗan kayansu ba wani na kirki bane da mun suka ka. To. Kayansu ba wani na kirki bane yana nan a ji. To. Kamar sai a maida musu. A'a ba a ma maida musu. Kudin kayansu ko nawa ne? To. Ko nawa ne kudin kayansu? Daga da ka ɗaya abin da ya kai miliyan nawa ne kudin kayansu? Kai kayan nasu duka in yayi tsada ma Zubairu ai bai huce ko na jika 150 ba. 150? Duka bai huce na 150 ba. Wallahi. Wallahi Allah. Kai. Wannan zancen maka ai duk ya ƙara tada min hankali. Duk ya ƙara tada min hankali wallahi. Wallahi Allah. Yana jaka 100. To ne direba na zai tafi da jaka 50. A kudin kayan su ne. To. Saboda kayan da aka kada a maida musu ba su an kama ya kai ya fi haka nan. Abin da ya kamata duka a yi. To wadanda. Kuma ita yarinya lokacin da duk na samu dama na so na ma ba ta ma tafiya can. Zan zo ma nan magaisa ko kuma in turo direba na dauke shi da shi da. Ba tsakani. Ni ban maka iyaka ba nan gida. Ko da safe ko da marece wallahi ban maka iyaka. Ita mai ɗakin na da ake tsegumi. Ai na suke ta. Yo in ba baka sake ta ba mi yake wannan. Saboda an ce suna nan suna wani roƙon Allah wani sun tashi tsaye wai kada a yi auren. Yo ai ni ba a zamna ba nake. Ba a zamna ba nake. Wallahi ba a zamna ba nake. Tayi ba a zamna nake. Bisa ƴaƴan wannan nawa. Ni ba a zamna nake ba. Kuma di ba ai Zubairu ka di ba ai kana ga ƴan mata a garin wannan. Diyan wa kaga masu jiki muna su a kwance. Ban bar su da yunwa ba, ban bar su da ishirwa ba, abin da suke so shi nake musu. Kuma tuhuwa duk wadda ta fito nan garin ita nake yi musu. A gansu dai gwanin kyau. Yanzu shekaran jiya ma nan sai da na hudda jikka 20 na saya musu abin ado. Da wani dan kunne wani abun gan suka ce suna so wata tsakiya duka na saya musu sarkal wannan da ake sa a wuya duk sai na sai musu wallahi to abin da nake so kenan duka abun da za a yi ne da har nake cewa tsaya ka ji Zubairu har nake cewa in Allah ubangiji ya sa ka te kasashen waje kamar kasan nan ta wajen kasar Makka in ka samo mini sai rika jikawa dan tana yahe ma mutum zinihi in yayi wani abu ma na zinihi amma yanzu tun da ka waka za ne ai shi ke wannan da na zinishi kin gane ko da na farin jini wato da na cuta jikinka ai a ba can ba ke abin ba can ba ke ai a sakandare ake samu shi to wani gari ne wani gari ne su wanda ba sani ba alhazan suna cewa iskandariya to ba haka bane suna sakandariya kamar mu dai a karin magana mu ce hai wancan sakandariya godiyar maroka to yanzu sakandariya da gari ne ko kin gani ko mun yi sallah ba tana da gafara ko mun yi sadaka muna da lada kai ai ko mun yi sallah ko mun yi ba mun samu gafara ba ruwan mu mutane ne wa'anda muke mun je sakandariya mun yi sallah mun yi komai kamar in kai a Makka kamar in kai a sakandariya to dan aljanna ne kai kuma har garin kake zuwa Zubairu ai in kina buƙatar mu bi to in mun yi sallah za mu biyo ta can tare da kai za mu da ni za mu tafi to madalla kuma ba shi buƙata da ni da ita za mu tafi to madalla sai a je da ni kin ba ni din ma sai a kai ni na ƙasa ne ƙasa ta abun ga to duk tare dai suka fito yanzu da ita da can na aike su nan kusa
amma ita ai ba za ta yi tunda ita za a bari a gida da su tafi ita mako a dan saboda tsohon sai a bar ta rika ma tsohon abinci to ai sai ai ni a baki su da tsohon sai su kware kwa Allah na tuba malam yanzu ya iya zuwa maka ina jin kamar ma zan sai shi Allah jirgin bisa Allah abin muna ganin kuma tun da na fara zan sai da ita nima ban ga hannuna ya baya ba ayo ai abin gado ne ai gado ne ai gado ne wallahi ai iri ne wallahi ai irin gidanmu ai nema ake nema ake kware kwa nema ake kware kamar yanda mu ni wallahi hako ya rike ga maka zuwa wallahi ido kala ci ku dai a nan gidan su yaran ba abin da suka fi so daga makaroni irin wannan taku ta nan ko mu ba ma cin ta wallahi sai dai ko na gani za dan wani bi haka kaman wata doya ma in na so sai su rike ta fuska wallahi Allah doya dai tana nan wani abu kamar rogo taji wallahi kamar rogo yake wallahi suna ya kwanta mini doya wallahi kalaci ne idan da kin abincin nan da bai wallahi to ya za a yi za a samu shinkafa da macaroni din a kawo to kuma akwai wani namu da ake kawo to sabilul has sabilul has sabiha kasa shi ma kalaci ne kudin dora shi kike a wuta haka da miyarsa da komai ba wani girki ba komai kudin ka dora ta kai a wasu wairu lalle yan magana sun ce a nuna bude ido ne tunda ta zo gidana shekara ɗaya ta girki da na samu da hannu na budu kullum shine da miyansa da nama akwai mai naman kaji sabidin hasdin akwai mai naman kaji akwai mai naman shanu a game daban-daban ne wannan na naman kaji kike ne sai a samu babban tukunya sai a sa mata ruwan zafi sai a saka shi a ciki kaji ko da ya dafu shi kenan sai a nemo a saki an buɗe shi kenan kurum sai a ci cikin me ake sa masaki cikin wato cikin babban da kaman daro kuke cewa ko daro muna ce mishi cubet kai zuwai ba da to ni na so zan koma har za ka tafiya to saboda dai duk abin da ake yi wannan magana ta huce wannan yaro Allah na tuba da man ma karambani ina akuya za ta da kayan shali yaya zai yi da ita wai wane ne da yaron ne wani yaro wai wani ko dan ladi wani mai dan kanti dan ladi ko mai mana kwaba ban sani ba ni ban san shi ba so dai an ce akwai wani yaro mai sunan dan ladi da shi ke mana kwaba lokacin da ake aikin gidan nan na bulo din nan to amma yanzu ya samu dan hanya yana da dan irin dan shagon nan da ake tura kaya kaji ko suna zuwa nan gidana suna daukar kaya wannan magana ta huce wannan magana ta huce ni ke magana ku ta huce a wurina kurin ajiye hankalinka nan da kowane lokacin duk da ka shirya yanzu dai a zaman ka take matar ka ce a zaman ka take wannan magana ta huce yanzu ga takarda zan yi ga takalkasa ga takalkasa zan yi da ina ca zan yi sabtin gado a sayo mini to kuma ban yi ba sabtin amma yanzu tun da yake na same ka gadon ma sai in baka kuɗin sai ka siyo babu shine a kofa na kwance shine a kofar gida ka kyale shi ma ka huce kal ka mishi magana bar shi ba da na mai magana bai magana ba sai ni ma da baki na yawa yo in ka je huce ban ruwan ka da shi huce ita hiyalka to sai a tura ko kuma an direba na zo zai ka muku abin nan din sabilin has din da to shi ke da to in ma bai kawo kuma kasa ta rawa ya ai sai ta kawo ina ba za ta kawo ai abin da yake so ka cikin fejo za ka kashi cikin fejo ne ai har da yawa za a kawo mu aje to madalla ai ba komai kada mu ƙara neman abinci to madalla mun gode wallahi madalla kada ƙara neman abinci to za ka tafiya ko zan tafi to ban sani ba zan tafi kasashen waje ina jin dai amma kafin gobe zan dawo kasa uku ce zan tafi kullum kasa uku kuma ka sai har ka dawo a jirgin sama ne zan tafi to baba jirgin saman sauki ma gare shi wallahi ni ta nake gida bai huce ya dauki mutum biyu ko uku ai har bayan duniya muke zuwa da rana da shi har bayan duniya muke tafiya lalle a duk wannan kayayyakin na jikin mu cin gani a bayan duniya ake saka su ba su saka su maka saka su nan saboda haka duk kayana ma na aure wanda na shirya ba irin ɗaya na kisan nan
duka an dai magana ta kare lokacin da zan